girma matsayi a kaunu annabi ne ya kuce girma matsayi a kaunu annabi ne gaba girma matsayi a kaunu annabi ne ya kuce girma matsayi a kaunu annabi ne gaba yau na yi tawassali da girman babban uba maula ya bibu na ma'aiki kuma da gaba shine farko a anbiya dintancin gaba bayan sa ilahu bai iyo wani tamkarsa ba girma matsayi a kaunu annabi ne gaba kara dubu na dubun salati ya rabana bane sha zuciya da baki na rabana kai ne masanin abin da ya boya rushi na bayan Mahmudu ne bai san wani tamkarsa ba wane zai taje ke ya zauna ya sayida Allah ya soki sanda baiwa wata sayida ke ce a saman su zara wallahi sai na faɗa ko za a kashe na aiki na raina kan gaba girma matsayi a kaunu annabi ne gaba salama ce zana yi wa mai tsarkin zuciya assalamu alaika mai tukar hasken zuciya assalamu alaika shugaba sarkin anbiya assalamu alaika shugaba sarkin duniya assalamu alaika shugaba na mai kwalliya assalamu alaika ilimi gunka dan tsaya assalamu alaika ka wuce amsar tambaya assalamu alaika ya habibin Allah daya assalamu alaika shugaba na masanin jiya mene zai faru gobe kai ka sane shugaba girma matsayi a kaunu annabi ne ya kuce girma matsayi a kaunu annabi ne gaba girma matsayi a kaunu annabi ne ya kuce girma matsayi a kaunu annabi ne gaba shi daya ne wanda rabu ke masa baitin yabo dan sama kajin mu zai yi kyauta fayo rabo ranar mashar nake nufin Allah zai rabo Allah kenan da kansa ya sa shi sai gaba annabi ne Yara gaba da gabanta sarki karshen batu wane maka iskili ya kyale shabar batu na rantse rantsuwa ba amma wannan zatu ko da an bar shi rabo ba zai kyale shi ba mai fasa dutse da hannu ne na yi tawassuli magana zai yi da baki haske na walwali ko don haka sai ku gana annabi ne awwali Allah ya mai abin da bai yi a bayansa ba girma matsayi a kaunu annabi ne gaba girman Mahmudu ya fita ya wuce ko'ina ya wuce Adam Isa Sulaimana ko'ina shine na gaban Musa da Yusuf na jinjina annabi ne na gaban ba zan fasa faɗarsa ba kai batun mulki ake ma'aiki ne kan gaba Allah ya mai abin da bai yi a bayansa ba tun kan aya Adamu ma'aiki yake da gaba lallai ne annabinmu ya yi fice can gaba girma matsayi a kaunu annabi ne gaba mai da duhu ya zama rana tunu baya shi ke mai da rushi ka gan shi da murmushi takwabin sabon da dama gun karfi baya shi karkada shi da alamin sa sha kan gaba wake da isar da zai wa aljannonin su bi ba sa masa iskili abin da ya ce za su bi sannan ko me ya ce ku gane shi za a bi ko Allah ya yi fushi ba zai fara sai a kaunu annabi ne gaba hasken ka da shi ilahu yayi rana yayi wata ya yawo da Adamu ciki duk na gaskata samun a ciki da janna haske mai kyan fita hasken annuri ne da ban san adadinsa ba wane ne batun Sulaimani ya dakata dan maularsa ne gabansa kadan dakata mai zubi da ruwa ta yasu ga zabuta gumfita ba
girma matsayi a kaunu annabi ne gaba. Rabbu salatin da kai kake sashi ya hauhawa, sashi ya zarce duhu da rana yau ta ruwa, din kashi yawan dukan isar da ta zarce yawa a gurin maula ya shugaban dukan shugaba. Gaishe ka nake isa da mulki duk naka ne, na san kaji da shugaba walla kana sani, jini kwagen ka ne ya gaishe ka tsuku ne, ke maka baitin yaban da bayya a bayansa ba. Girma matsayi a kaunu annabi ne gaba, girma matsayi a kaunu annabi ne kuce, girma matsayi a kaunu annabi ne gaba, girma matsayi a kaunu annabi ne kuce, girma matsayi a kaunu annabi ne gaba. Annabi ne gaba, annabi ne gaba, annabi ne gaba.